Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mu ma mun rasa jaruma a Kannywood, ita ya kamata mu yi addu'a ba jarumin Black Panther ba, in ji Fatima Zara. Wata matashiya a shafin Twitter ta ja hankalin al'ummar mu ta Hausawa masu wallafa hoton jarumin fim ɗin Black Panther, Chadwick Boseman, suna yi masa ta'aziyya duk da kasancewarsa ba musulmi ba. A jiya jarumin fim ɗin Black Panther Chadwick Boseman ya mutu sakamakon ciwon kansa, wanda ma'abuta kallon fina-finan Turawa na Hollywood a faɗin duniya suka cika da alhini game da wallafa hotonsa da jajanta rashinsa. Hakan ya yi daidai da kwana ɗaya da rasuwar jarumin Kannywood Fadila Muhammad, wacce ta rasu a daren Juma'a sakamakon ciwon zuciya a jihar Kaduna. Sai dai a lokacin da ake kuka rashin jarumar, wasu daga mutanen mai yan abiyar rima a shakiɗa suka shiga ayarin masu jajanta mutuwar Boseman din, musamman a shafin Twitter da wasu a shafin Instagram. Wanda hakan ya ji hankalin wata ma'abociyar shafin na Twitter, inda ta yi kira ga masu wannan aikin da cewa, ku tuna fa a Kannywood mun rasa jaruma, amma wasu ma'anan sun bige da aika sakonnin jaje game da mutuwar jarumin Black Panther. Ya kamata mu kula da wannan lamari na fifita sashi akan sashi. Mu koyi sanna wa mutanen a kowane hali. Allah ya sa ta huta. Yawa barka, an wani lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Da Allah ina magana da Umar. Da wallafa wannan jawabi sai batun nata ya dauki hankali, aka dinga sake wallafa sakon nata. Da kuma ya ba mata bisa hangen nesa da magana mai ma'ana da ta yi. Da fatan Allah ya fadila rahama, alfarma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Lafiya kalau wallahi. Aiki alhamdulillah.